Amarya. Na'am. Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure? Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi. Na ce ban isa bane? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum yana cikin bala'i da masifa. Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba min ishe ka ba? Shekaru daban tsufa daban gagau nake jina kuma kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Assalamu alaikum. Da wannan ya dogara kenan. Shakka babu. Getta tsufanku da Pure Unbroken na kamfanin BF Suma sinadarin haɓaka garkuwar jiki da ta da komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci. Kuna iya odar Pure Unbroken na kamfanin BF Suma a kawo muku har gida a www.bfsumakano.com ko a lambar waya 08023045799 ko 08096827111. BF Su namu ba irin nasu bane.